Assalamu alaikum jama'a maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Sunana Adamu MOK daga garin Difa. Yau za mu yi magana ne akan application na yin waƙa, ko kuma in ce muku application na yin waƙa. Bancin su FL Studio kamar yadda kuke gani, akwai application da dama wanda na waƙa ne, amma sai in kana aiki da su ne za ka san da daɗinsu kuma da muhimmancinsu a wajen yin waƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba, na taɓa muku bidiyo akan wannan application ɗin. Shi wannan application ɗin yana da daɗin aiki. Application ne wanda ya jima, wanda aikinsa kawai recording ne, amma yana da daɗi wajen kuma yin waƙa sosai. Aikinsa kawai recording ne application ɗin, amma kuma idan kana waƙa da shi gaskiya zai taimaka matuƙa, zai ma dukkan wani abu wanda waƙa take buƙata a cikinsa. Na fara yi muku bidiyo akan shi kwanakin baya sai na bari, amma yau insha Allahu za mu yi bidiyon ne daga farko har ƙarshe yanda kowa zai fahimta. Shi dai kai tsaye wannan application ɗin idan kana da kiɗa, kamar alal misali ka aje shi a wani waje haka, za ka iya shiga ka samu wannan kiɗan sai ka zo ka ɗaura. Alal misali ina ne na aje kiɗa a nan, ok ga nan wani kiɗa na, sai ka zo nan kan shi sai ka yi haka, zai baka kan shi haka. DJ Sauti and the Big. Yana zuwa haka. Na farko idan ka yi installing ɗin shi a kwamfutar ka, zai zo maka ne a haka, a haka, a haka. Wannan kai a haka yake. To ya za ka yi? Sai ka maida shi 1-1 ɗin na sama kenan. Nan haka. Shi ne zai ma ɗauka mai kyau da duka yanayin abun da kake so sosai a cikinsa. Yanzu alal misali bari in gwada yin waƙa a kan shi, ku ji yanda yanayin shi yake. Kuma sai a zo a yi tacewar murya a cikin shi, ku ji kuma yanayin yanda zai bada sosai. Bari mu zo, bari mu ɗan rage volume, bari mu kawo shi haka. DJ Sauti and the Big. Ayya, ayya. Ina zane in ba ke sahiba, wai ni ina zane in ba ke sahiba, wai ni ina zane in ba sahiba ta. Gwaji ne, bari mu gwada mu je. DJ Sauti and the Big. Ayya, ayya. Ina zane in ba ke sahiba, wai ni ina zane in ba ke sahiba, wai ni ina zane in ba sahiba ta. To kun ji dai yanayin yanda yake. Idan kana so ka kashe ka ji wannan ɗin sai ka taɓa nan inda na taɓa wannan, ka bar iya muryarka kawai. Ayya, ayya. To ya za ka yi ka tace murya? Sai ka zo nan. Cikin nan ga nan abubuwa da dama yana baka sosai. To ni na fi yin amfani da wannan. Ku rinƙa kallo sosai, da wannan na fi yin amfani. Sai ka zo ka shige shi, sai baka nan sai ka shiga nan. A'a wannan all duka ne yake yi. Bari mu fita, bari mu zo kawai kan wannan ɗin. Sai ka yi haka.
sai ka kashe wancan na sama, sai ka zo inda na shiga ɗazun dai nan. Ka gani yana rage ma wayansu abubuwa su wani waye da waye. Ka gani yana ta caccanza ma. Volume ɗin shi ba zai rage ba da komin duk yanda ka yi shi haka wannan. Sai ka zo kai ta yi har ka gaji iya yanda kake so. Ka gani yana rage wani iska ne da wayansu abubuwa dai wanda suka kamata, wanda ba a so ya shiga ya takura maganan da kake yi. Kaga dai a yanda nake bin shi ɗazu ba a haka yake ba. Ka gani, ka ji shi da kanshi, ka ji yanzu wani ɗan surutu nan da sauransu ya rage su. DJ Sauti and the Big. Ina zani in ba ke saye ba, wai ni na zani in ba ke. Kun je shi da yanda yake. Sai ka zo nan ka shiga, sai ka zo nan ka shiga. Wannan shine zai baka, in kana so muryarka ta rinƙa kaman ka rinƙa jin ta biyu ko wani abu dai haka, to wannan shine za ka zo ka shige shi. Sai ka zo daidai, sai ka yi haka, sai ka zo ka shiga nan ɗin, sai ka danna nan. Ka ji yanayin yanda ya baka. Sai ka rage, in kana so ka kawo shi daidai sai ka rage na sama. Ka ji ya rage ba irin yanda na sa shi da farko ba ne ba. In kana so ma ya ɗanyi yawa sai ka yi shi haka. To kun ji dai yanda yake sosai, yanda yake. Idan ka yi da abun da kake yi din a nan ma wa'annan bolin din da kake gani, wa'annan duka kana iya ƙaƙƙara su, duka dai za su baka yanayin yanda abubuwan da kake so kai. Saboda a gaggauce muke, za mu tsaya nan. Da fatan idan kun ji daɗin wannan bidiyon za ku danna subscribe, ku yi duk wani abun da ya kamata a sama YouTube ɗinmu. Muna godiya. Sunana Adamu MOK. Wanda bai gane wani abu game da bidiyon nan da na yi ba zai iya rubuto min ta comment. Kenan idan yana so ya sabke ko application ɗin ne, za mu iya ajiye muku link wanda za ku shiga ku je ku sabke shi ba tare da kun sha wahala ba garin neman sa. Idan kuma kana ganin za ka iya sabke shi, kaga dai ga sunansa, ka gan shi ba wahala, ka gan shi dai ga shi na ana. To ba tare da bata lokaci ba, ina godiya. Sunana Adamu MOK. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi subscribe da sauransu. Nan shine ƙarshen bidiyon mu, amma kuma mun muku alƙawari za mu sake yin bidiyo akan wannan application ɗin. To yanzu da yake bamu da lokaci, insha Allahu idan muka dawo next za mu yi muku bidiyo. Na gode, naku Adamu MOK ko da yaushe. Ina godiya sosai. Na gode.